Harun Ali Ifa Zubula Ulu Abuka Zakiru neman kafa yake Zakiru neman kafa yake amma Harun Ali ya kiya la ilaha illallah jan kuma a da ce mai wanda ya zaɓo ya kama shi kawai ya shi kenan sai turkushe lawali dan tambayi kamar yadda kwatanta ma shi Salai Dauda tsohon dan kowa ne shekaru sun sha Salai Dauda haddara yake yi sosai da ire-iren waɗannan sabbin 'yan kokon makamatan Zakiru na tawa la samu ko da bote Zakiru ne yadda bika Salai Dauda amma ba ta samu ba Salai wani ma ba ta samu ba dirawara matakai na la samu jindiya zai kulir ko dai kate o me man ti danga manere Zakiru to Salai wallahi aikin sai to wace ya bar Salai Dauda to Allah ya karha maganin Salai Nono wallahi Salai da hau yawaye aka koma za ka tsullu wallahi Salai da hau to Zakir gobe ce ci gobe mutum mata ni garke da fata ai aka baka mugo Zakir sai wallahi matakin to Salai bisa ya mana ga ba ne arbitr gogi ne siga di har lokacin to wala mana Zakir gogo furo kankura go sake ceci Zakir go ceci ga furo kankura go sake ceci ngano har sake ga yau kan to Zakir ya ganda ayanga wani position la ne gina Zakir banda wallahi kada banda chara sai banda dare gora ko da ya da shan kwatanta muku ila da lazani ya nuna marani abdu kan kura wata irin babbai hikima technique ta kokowa wallahi kan kura sai durkushe Vladimira frigo da cuisinière kukarin gaba wale krapla koma sai wallahi kai Zakiru gumo warai mu furta jiyanno sabon tasi da nura mara ga furka dina koma sai nuran kada da bari nura irko ne kan ninda milka nura irko milka Zakiru na ninu ha wallahi ya cikira kai arinya aban ai fote nungu fo nous on n'a rien à dire on attend le verdict de l'arbitre Zakari na tawa ya kada Nura Hassan na Sanoban nous on n'a rien à dire on attend le verdict de l'arbitre Zakari na tawa ya kada Nura Hassan na Sanoban 30 minutes sai ka amma kuma Aminu ko kuma Abba Ibrahim nake son cewa shi ma ba kan wallasa bane saboda ba karamin dan kokowa bane ya nuna misali matuka lokacin da aka yi kokowa a kwanakin baya a wannan hilin kokowa na birnin Zakiru Abba kurjeje no kaya Zakira da kalihin ko Zakiru yake so ya murje Abba Ibrahim da kalihin Zakiru yake so ya murje Abba kokari yake dauka ya sada amma Abba yake kaya mo ga Zakiru sai wallahi ta chamuye tsakanin Zakiru Zakari na tawa da Malaysia da Abba Ibrahim mai da kula ta kare Zakiru ya kai Yahaya kaka Salai Dauda
oh bonakari izeri igiro